Cikin murna da zumuɗi ne masu gonaki da lauyoyinsu suka tarbi wannan mataki na binciken duk da suna gana an makaro. Maitar Larwana Abdurrahman shine lauyan da ya fara kare mutanen da aka karbi filayensu da aikin shimfiɗa bututun mai a ƙasar, ya nuna gamsuwar shi. Ya kamata a ce wannan binciken ma an yi shi kamin ma a ce an fara yadda wannan ɗanyen mai, amma har yanzu dai ba a makara ba tunda an tuna an ce za a yi. To amma binciken da za a yi na hakkin gwamnati ne da yake tsammanin ba a yi daidai ba. Dala ta dola 4,000 aka ce aka sa aka yi wannan aiki. Ana dibin an yi kere, to amma in an baguna a zamba yalo. In gwamnati shi yana son ya hiddo haki na gwamnati na jama'a, to kuma ya tuna da hiddo hakkin masu gonaki wanda aka talakawa wanda aka taka gonakinsu. Hatta wakilan jama'a zababbu na lokacin mulkin siyasa rashin biyan talakawan diya na hana su bacci. Muhammad Attahir, tsohon magajin garin karamar hukumar Alakos, da har yanzu jama'arsa ba su samu komai ba, cewa ya yi. An zo cikin gonakan mutane an yi binne wannan abin an wuce. Amfani da mutanen wannan talakan suke yi a da. Yanzu ba son yin shi. Ciyawa ma irin na da yanzu bai yayin shi saboda wannan guban da yake fitowa. Tsawon shekara 10 ke wannan gwagwarmaya. In je nan dan a kwato musu hakin su. Amma zancen da nake maka har yanzu abin da ya shafi pipeline na hwari biye ba ma kowa. Masu gonaki a wuraren da bututun ratsa sun haɗa kai don fiddo hakkokinsu da wuri, sai dai kuma suna fuskantar cikas. Alhaji Bukar Abdu, ɗaya ne daga cikin wakilan masu gonakin, ya nuna farin cikinsu da binciken. Mu farin cikinmu ne, muna murna. Wata gonar ta gado ce, akwai mutum ya yi 40 a kanta, ita ɗaya kuma jira suke a bado wannan kuɗin aji a ciccira kowa je sai ɗaya gona da ya je noma. Duk da an jirkinta ɗaukar wannan matakin binciken, masu gonaki na fatan ganin sauyi bayan an gudanar da shi, a cewar Mamman Mamani, inda ya fara da bayyana abin da suke jira daga binciken. Mun jika sosai ma. Shekaru 14 abin da ya sa ma muke dan sassabtawa, kasar mu tana cikin wani yanayi ta gwarumniya ta nemi yancinta, shi yasa bin ma kai irin wannan kuka tunda akwai abin da yake gaban mu. To ko me ya jinkirta biyan diyar ga mutanen tun farko har na biyu zo kuma shikin mashiru? Lauya Maitar Larwana Abdurrahman ya ƙara haske da cewa bayan an tsaye da farashin wuri muka je ministar da petrol muka yi raskwana na duka kowa abin da ya kamata a bashi, abin da ya kamata a basu ya hi dala miliyan 2,000. Aka yi takardu aka kai ministar da finance tun shekara 2015 jiddut ya taushe su. Baya ga masu gonaki na jihar da Magaram, su ma waɗanda aikin ya ratsa gonakinsu a jihar Maradi sun kai kuka gaban shugaban ƙasa don fito musu da tasu diyar.